Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, fatan muna lafiya. Bidiyon mu na yau bidiyo ne na yanda za mu koya muku sana'ar saida data. Ko ina za ku ga ana saida data amma sai dai wasu 'yan uwanmu ba su san yadda za su yi su fara sana'ar ba saboda ba su san yadda ake yi ba. To a yau insha Allah a cikin wannan bidiyon namu na kawo muku hanyar da kuma za ku na saida data. Hanyoyi kala biyu ne wannan mu wanda za mu kawo muku. Akwai hanya ta application akwai kuma hanya ta website. So farko tun za ka fara za ka yi rijista da website ne kamar nan gurin inda na nuna cikin wannan hoton ga website ɗin nan fusami.com.ng shine website ɗin. Za ka je inda kake browsing za ka saka wannan sunan kana sakawa zai fito ma. Yanzu bari mu je mu yi practical, bari mu je mu nuna muku yanda ake yi. Kai tsaye idan ka shiga wajen da kake browsing nan gurin za ka yi searching ɗin wannan sunan fusami.com.ng gashi nan man ya fito. To sai ka taɓa. Idan ka shiga sai ka shiga nan gurin inda aka sa sign up nan gurin gashi nan. Sorry, sign up yawwa gashi nan. So in ka tashi nan gurin za ka sa full name ɗinka na farko kenan, na biyu kuma za ka sa phone number, na uku kuma za ka sa email ɗinka, sai kuma password, sai ka ƙara yin confirmation ɗin password. Wajen referral ba ruwanka ba sai ka sa ba. Mu bari mu yi misali haka bari mu saka Muhammad yawwa gashi nan. Phone number misali phone number haka. Sai kuma email address. Misali gashi nan. Sai kuma password misali 1234. Daga sama za ka sa password kuma daga ƙasa za ka yi confirmation. Ka saka password da ba za ka manta. Mu wannan example muke yi. Sai ka danna sign up. This phone number is already okay. Sun ce wannan number na yi register da shi. Bari in sauya ɗaya phone number nawa. Misali Muhammad. Phone number kuma 070 66 21 21 21. Sai kuma email address haka gashi nan. Sai password 1234. Sai confirmation 1234. Sai ka danna sign up. Today phone number is already is it? Bari mu sake try okay. Email na is already is it? Mun yi using da wannan email ɗin lokacin da muke wani practical. So 080666611. Email address. Misali example muke muku ne like at gmail.com haka. Sai password 1234. Sai 1234. Sai ku danna sign up. So idan ya nuna muku wannan koren you have successful registration, click login to in your account, sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓawa nan sai ka sa lambar wayar da ka yi register da shi, nan kuma sai ka sa password ɗinka. To mu bari mu yi login gashi nan. Gashi nan mun yi login. So za ku ga ya buɗe muku nan. To daga nan gurin inda aka rubuta Wema Bank za ku ga account number ku gashi nan gurin. Idan kuka duba ga account number nan ga sunan account nan Fusami Data Shop / Fusami ko kuma za ku ga sunan ku ne a wajen. Sunan banki gashi nan Wema Bank. Za ku iya saka kuɗi ta wannan account ɗin. Ga account na biyu nan Sterling Bank nan ma za ku iya saka kuɗi ta nan. Amma da a shawarce ku saka Wema gaskiya ya fi tafiya shaf. Kuna saka kuɗi zai shigo nan gurin inda ya nuna muku naira 10 nan. Ni a ciki naira 10 ne rage ko kuma yawan kuɗin da kuka sa za ku gan shi a ciki. Idan kuka saka kuɗi sai ku yi scrolling down sai ku shiga nan gurin inda aka rubuta data gashi nan mun taɓa. Ma'ana in za ka siya data kenan sai ka taɓa wannan select nan. Idan MTN za ka siya ga na MTN nan. Idan Glo ne ga Glo. In Airtel ne ga Airtel. In 9mobile ne ga 9mobile. Misali MTN gashi nan. Sai ka shiga kalan datan da yake sai akwai cooperative akwai kuma SME. To misali SME gashi nan.
sun yi gasa na 500 MB 116, 1 gig 218, haka ga sunan dai ga price ɗinsu. Sanin kanku ne cewa ana sayar da data 1 gig naira 300, in za ka siya 300 kake badawa a tura ma 1 gig. To ga hanya nan na kasuwanci. Duk wani wanda ya ce yana buƙatar data za ka karɓi naira 300 sa ka tura masa. Ya danganta, wasu wuraren har 350 ana sayarwa, wasu kuma 280, amma dai yawanci da 300 ake sayarwa. 300 ake sayarwa. Rabin gig kuma 150, wasu har 200 suna sayarwa. 2 gig 600, 3 gig 900 ga sunan abun a tsare. Idan kuma na MTN kenan. Idan kuma na Airtel ne ga shi nan shi ma, in kuka duba ga farashi ɗin shi nan duk kusan ɗaya ne da na MTN. Misali Airtel ga shi nan, misali 1 gig, nan sai ka sa phone number da wanda kake so ka turawa. Misali wannan shine phone number mu na Airtel. Ni ba kuɗi a ciki ba zai je ba, zai ce min insufficient balance. Misali ga shi nan kun ga ya ce min insufficient balance, ma'ana babu kuɗi a wallet ɗin nawa. So kuma haka za ku yi. Allah ba mu sa'a. Zan ajiye link ɗin a description, sannan kuma duk wani wanda yake buƙatar application ɗin zai mun magana a WhatsApp. Zan ajiye lambar wayata na WhatsApp, mutum sai mun magana. Ga samfur ɗin application ɗin yake, babu wata wahala, shi ma da duk ɗaya ne. Bari in duba application ɗin. Yauwa ga application ɗin nan. Ina tura muku application ɗin zai kawo haka. Kun gani? Da application da wajen Google duk ɗaya ne ga shi nan, babu wani bambanci. Allah ba mu sa'a.